wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Musal Tech. Muna ba 'yan uwan hakuri na tsaiko da aka samu kwana biyu an ji mu shiru, wannan lamari ne na rayuwa yau da gobe sai Allah. To amma dai yanzu muna wa 'yan uwa albishir cewa lallai mun dawo, za a ci gaba da gabatar da shirye-shirye fiye ma da yanda muke yi a da. To yau ba tare da ɓata lokaci ba, ni ne dai Musa Suleiman naku daga Musal Tech. To kuma yau muna tafa ne da shiri akan WhatsApp, tunda dai WhatsApp ita ce manhaja wadda aka fi yawan amfani da ita wurin aikawa da sakonni, kasuwanci, zumunci da sauransu. To shine muke ganin dacewar ya kamata mu dinga fito da wasu sirrika na cikin waɗannan irin manhajoji. To yau ba tare da ɓata lokaci ba, mun zo da wasu sirrika ƙwaya biyu wanda insha Allah za su burge ku sosai. Ku dai ku biyo mu a cikin shirin daga farko har ƙarshe. Kada a mance, idan wannan ne kanka na farko na ziyartar wannan tasha ta Musal Tech, a danna kalmar subscribe, a danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri, domin akwai shirye-shirye masu inganci insha Allahu wanda za su zo nan ba da jimawa ba. A kuma yi liking din wannan bidiyon domin yaɗa shi ga sauran 'yan uwa, a yi mana sharing din bidiyon saboda 'yan uwa su karu. Muna godiya kwarai. To assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin wannan program. Kamar yadda gabatarwa ta gabata, yau insha Allah muna tafi da wani shiri ne akan manhajar WhatsApp, wadda ita ce manhaja mafi girma ta aika da sakonni da kasuwanci har ma dai da sada zumunci. Insha Allah da ana amfani da WhatsApp, shi sa muke ganin dacewar lalle mu dinga fito da sirrika daga cikin wannan manhaja mai farin jini. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye domin in gabatar muku da wannan sirrika da insha Allah za su burge ku. Amma kafin mu shiga, kar a mance, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, a danna alamar subscribe, a danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo, a kuma yi liking din wannan bidiyon, a yi sharing din shi zuwa ga yan uwa. To mu shiga cikin shirin. Da farko zaka nemo zaka duba manhajarka ta WhatsApp. To sai kamar ni yanzu zan aikawa da wannan contact din. To abu na farko shine kamar yanzu idan an aiko maka da voice kana so kuma wannan voice din yana da dan tsaho, to zaka iya ƙara saurin tafiyar voice din dan ya sauri ya gama. Kamar yanzu wannan da zarar kun kunna shi, to za ku ga wani 1 times anan, to in ka danna shi zai zama 1.5, zai zama 2.0. to wannan abin da yake nunawa da ka kunna zai ci gaba da sauri, zai dinga yi da sauri. To wannan shine sirrin na farko da muke so mu nuna. Kuma dukkan audio din da aka turo ma cikin wayarka, to za ka iya ƙara mishi wannan saurin insha Allah. To wannan sirrin zai fi amfani ga kamar audio mai tsaho. idan an turo ma da zarar ka kunna shi sai ka danna nan, zai ƙaru 1.5, zai yi sauri ya gama, musamman idan mutum mai nauyin magana ne, yayin magana a hankali kai kuma kana sauri. An dai san yadda rayuwa take yanzu, an fi son abubuwa da sauri. To Allah ya samu dace. Sirri na biyu shine, kamar idan kana so ka tura wa mutum hoto, amma kana so wannan hoton da ya gani so ɗaya kawai hoton ya ɗauke, ba ka so ya zauna a cikin wayar shi. To yanzu akwai wani sirri da ya fito a WhatsApp, sun kawo mana shi. In ka shiga misali, zan shiga cikin wannan hoton. To idan zan tura shi, to ga wata alama nan kamar yadda ake nunawa, za ka taba ta. Idan ka taba, za ku ga ta zama ta yi shading, wato ta fitar da kala. Kuma gashi can a sama an rubuta maka cewa photo set to view once, wato wannan hoton so ɗaya za a gan shi. To in ka tura wannan mai contact din wannan hoton, ga yanda zai fito a nan. To shi kuma da zarar ya samu hoton kamar yadda ake gani, zai fito mishi a haka. To kun ga gashi nan ya fito a haka. Da zarar ya taba, to shikenan in ya gama downloading hoton, to da zarar ya taba, to zai fito mishi a haka. To kun ga yanzu gashi ya ga hoton, ya ga sakon, amma da zarar ya koma baya, to shikenan wannan hoto fa ba zai ƙara buɗewa ba kenan. To amma dai kar ku manta, mutum kuma zai iya yin screenshot na hoton in ya so ya ajiye, in ya san da wannan sirrin. To wannan su ne sirrika guda biyu na yau. Muna godiya kwarai da kasancewa da Musal Tech. Muna godiya kwarai da kasancewa da kai da mu daga farko har ƙarshen wannan shirin. Da fatan kuma ya burge ka. To in ku haka ne, a yi liking din wannan bidiyon, a yi sharing a social medias, a WhatsApp, Telegram, Facebook da dai inda ya kamata. Muna godiya kwarai. Ka amince da subscribe da kuma alamar ƙararrawa a danna ta, domin da mun ɗora bidiyo sai a sanar da kai insha Allah. To ai mana sharing din bidiyon, a yi liking din bidiyon. Muna godiya kwarai. Ni ne Musa Suleiman daga Musal Tech. Bisalam.